Asu ba kudin adashi bane ai dole in dawo. Dan san banza kawai kai ka samu kudin naka kana bani ne? Wata mijinki shine matsalarki. Matsala kuma. Allah barkaci na kayama alaga tsirin bura uban da muka yi wayannan yaran ba san zo inda muke ba wallahi zaki bani kudi na ko ba zaki bani ba dama ina nan kantun kwari ne ina sai da yaduka da shaddoji Allah zo mana auji ga dara auji ga dara auji ga dara ai atan jariga kai ga Allah barkaci na kayama ba na san in daina arziki Allah wallahi matan nan anya ba turo ta aka yi ta zo ta yi bala'i a gidan nan a sake ni ba eh igiyan auren kwaya daya ta tsinke rike min man kai karka ja mana magana kaga kai ne babba a gidan nan to eh daga gidan giya ni na fito daga gidan giya na fito dabi auji ga dara auji ga dara auji ga dara